Garden Kaduna Road, Suleja Express Road, and as Zangazanga were to protest, Neyungwa, like a farmer, Ita, Owasan Chewa, and Samus Adara, Iwayu. Gaskiya jifa ake yi matasa sun fusata ga kowa hankalin kowa ya tashi gwamnati ya kamata su san abin da ya kamata su yi all the masses are out they are out for the protest Kaduna Road Suleja Express Road ana protest Gwamnati ta duba mana gaskiya ana cikin tashin hankali. Shugaba Tinubu kana kallo ga abin da yake faruwa yanzu haka. Yawwa. Abinci bane. Duba. La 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 la.